neman yankin naku ni yanzu nan da wuce gari na zan iya fito muku da su ba wani abu bane wannan tunda ku akalla zaka san mutum nan akalla a yanzu haka zan iya samun mutane kaman guda 4 wanda suke yan waya su yan me din kenan yankin naku ne amma ni ba na harka yan cikin anguwa suke kun taba mu'amala da su kamar kana shaye-shaye gaskiya ne yana shaye-shaye ina shan gaba da shi na magana kan shi kana shaye-shaye ina shaye kamar da me kake sha ina shan taba kana shan taba su yankin nabi din suna shan taba su ma a gaskiya shi tsakanin da Allah ban dai taba da shaye-shaye amma sun taba zuwa kun dan zauna kun yi mu'amala da su kamar irin kamar wurin zaman wuri ɗaya ko zaman wurin mai sha ko dai irin dai haka son tilla da haka gaskiya sai ina dan fito da yawo ne haka amma kai kuma da dadiya ne ka san yankin nafi ne kai dai mu'amala ne da su dai kawai ba kai ne da su ba na yi amma tabbas na san su ka tabbata na tabbata yanzu muka tasa ka zaka iya ba mu koda gidan mutum da zan ba da ka tabbata ba tantama ka tabbata kai fa kashe mun kai so da zan sa nake ko gaskiya ne ko ka gani ka tabbata na tabbata wannan ba wani abu bane ko yanzu nan aka zo da mota za mu je har ta inda suke duk yin nasu ka san inda suke kai mutane a ni inda suke kai mutane ban sani ba ka san inda suke kai mutane sai a sani ga Allah mu sani to me ya shigo da kai anguwa wallahi ni nan da muke gani na kullum ta Allah in je gari ya waye haka wallahi haka nake neman na abinci kwanaki ma aka yanzu kamar misali me neman abinci da kake ci me neman abinci da kake cewa neman abinci to gaskiya ni da kaman dai roƙo ne nake roƙo saboda me yasa sakamakon gaskiya yunwan da nake fama da shi wani ciwon ba hujja bane wani ciwo ne yake jikinka ciwon daji a ina kake da ciwon daji gashi nan a kafafuwa na a station ma dai na ƙarshen kwata kwanaki na dai na nuna ma oga Sama'ila Faru ya ce mu in samu rake nan ga dan saidawa ba da sauran ku wannan kawai ka zo ka ji kawai ka zo ne lokaci ko kusa nan kai dadi karfa kofar kai ka ce ka sai yankin na Allah ya kuma za ka iya kai mu wurin ari wannan ba komai bane to kai me ya hada ka da su me alakar da ta hada ka da su ni garin wannan dan ne mun abincin ne ka taba musu aiki ban taɓa musu aiki ba wannan nake ga muku alan shano ne yake kuma yanzu da aikin aka tafi za a yi zuwa sani confirm wannan ba ta kama alhamdulillah shi kenan mun yi kama abin da Allah to mu kiwa musa kai bayani su sake ka akwai wani mutumi yana nan yankin nafin ne dan fulani na ashano yana sai yana nan na san gidan shi ma yanzu haka nafin yake nafin yake kuma kai ka san shi na san gidan sa yaushe yake operation nashi ko da wani lokaci yana nan ba da bai da ni ba in zo in dinga zuwa na ce ni ba sana'a na ba kai dai ka san shi amma ba ka mu'amala da ni ba na mu'amala amma shi mu'amala shi kenan kidnapping kuma kai ka san shi ka san sa alhamdulillah kai bayani kafin sun tafi ɗauko ma'aikata ne ba in kai bayani lafiyayye wallahi sakin ka wallahi sun sake ka to ai ni wa'annan mutanen da ake magana ni da zan nuna su ba wani abu ne duk aje a kamo su da ni ma za a je duk za a je a kamo su kai duk ka san inda suke jimana ka san inda suke ko yanzu muka je za mu